ka gani ne kai baka da hankali. Ni da ke nake ha ne yasa. Amma da ka gani da kan nan naka zai yi zaki. Ko ruwa ba karamin zaki ba ka fi dan uwa ke. Me kake nufi? Ban gane me nake nufi ba. Gutsura ɗaya zaka ban gutsura ɗaya ne mana. Ai wannan kowane ne kai baka saka harakin nan ba. Allah bai na harakin nan. Yanda za a yi na harakin nan. Me wannan da take na harakin. Wallahi ƙarya kake ka harakin nan kowane ne kai ba za ka harakin nan ba. Kuma na rantse da Allah ban ga abin da zai hana ni harakin nan. To mun je ka ci dan halak dan Allah ka kwaci raken. Ni kace ga wannan maganar. Ban taba ganin abu da ce zan na kasa ba. Kuma da kallon ban wanda zai hana